na yi rubutu mutane da yawa sun yi comment na ce yanzu wannan zafin da ake ciki kowa baya jin daɗi to ka kwatanta shi da zafin jahannama she wa'azi ne tunda baka son zafi ka tashi kai sallah ka tashi kai imani da Allah dan wannan zafin ya dame ka ina ga a ce ka doshi jahannama karmakalla daga shekara 500 kafin ka je jahannama ka fara babbakewa zafin rana da aka ce wajen miliyan 90 da wani abu tsakaninmu da ita in aka sako da ita mil 1 mutane saboda yawan gumi wani zaga guminsa ya zo masa iya ciki wani guminsa ya masa linjami mai linjami leɓansa na sama yana waje leɓansa na ƙasa yana cikin gumi wani kuma guminsa ya shanye shi guminka ai ba zai kwarara ba a jikinka zai dinga taruwa har ya shanye ka don mutum ya ji zafi sai ya tuno wancan ita Allah na'uzuka min harrin nari wa min azabu jahannam kun ga ashe wa'azi ake mana da zafin ma inda ba ma son zafi mu tashi mu bi mai zafin don ya tsare mu daga zafi ko tunda muna son mu ji dan iska mai daɗi mu bi mai iska mai daɗin domin ya daɗaɗa mana da wannan iskar tasa ta aljanna su da haka komai kaga Allah ya yi akwai wa'azi a ciki akwai darasi kamar da komai i zama darasi komai ya faru ka zama za ka ɗau darasi in ka ci riba darasi ne in ka yi asara darasi ne in wani ya cuce ka ma karatu ya koya ma gobe ya goya maka ba kowa za a saki jiki da shi ba ka ɗau darasi yawwa